to me ake kira da aure? Ai aure yarda, aminci, tausasawa. Allah subhanahu wataala cewa la tansul faral bainakum. In kai ka fifici matar to sai aka ce to kar ka manta fa da fifikon da Allah ya baka. Kenan yanzu misali sai aka ce shi namijin bai da lafiya, ita kuma ta gano bai da lafiya. Wato akwai wani abu da yake faruwa a nan. Namiji yana da ƙwayoyin cututtuka, mace tana da ƙwayoyin cututtuka. Idan dukkaninsu suna ɗauke da cututtukan, amma ibtila'in da ke faruwa wane ne ifi ƙarfin jini? Wanda ifi ƙarfin jini cutar ba za ta motsa a jikinsa ba fiye da wancan da bai da ƙarfin jini. Don haka in ka zo ka ce baka da lafiya, amma ka san akwai karɓa tsakaninka da matar, kuma babu yadda za a yi zamantakewar aure hakan ba ta faru ba. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.